ga amana ki zan bashi duk wani kulawa da duk wani abu da yake bukata insha Allahu zai yi miki da kin kira ni zan turo shi. Ake baby ba damuwa hakan yayi daidai. Awa yayi ba? Ai na sani na yarda da shi sosai akwai aminta tsakanina da shi. Dan dawo nan. Okay to. A'a ya dawo nan kuma. Mai farin jini. Mai farin jini. La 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 la. Mai farin jini. Ko a cikin dubu daban za ka gan shi. Mai farin jini. Sai kina nan kina jiran mu. Wallahi ina nan ina ta faman jira ku tunda ka mun waya da fito nake ta jira ka mun da mun Ka Allah sarki tawa. Ya kike? Ya gare. Sai nake ji kamar kara na yi tafiyan nan ma wallahi. Ba damuwa. Kin san abu idan na ci gaba ne ya kamata ka je ka fuskance shi amma in ba dan haka ba ko wallahi ba inda zani. Zan yi musun ɗinki too much ba. Allah wallahi. To abin da ya sa yanzu muka zo musamman tare da abokina aminu na ne akwai yadda tsakanina da shi so shi ya sa na ce to bari in zo da shi ga amana ki zan bashi duk wani kulawa da duk wani abu da yake bukata insha Allahu zai yi miki da kin kira ni zan turo shi. Ake baby ba damuwa hakan yayi daidai. Awa yayi ba? Ai na sani na yarda da shi sosai akwai aminta tsakanina da shi. Dan dawo nan. Okay to. A'a ya dawo nan kuma. So da sai mu dan ƙara fahimtar juna ai ba wani abu na ce ba. Okay of course haka ne kuma ba damuwa ni na yarda da shi abokina ne Amina sannan kuma ke ma din na yarda da irin san da kike yi mu ba gaskiya ba ki ga mu umma cewa na tafi amma zan kira ki waya ki bata. Okay kan ba ba Allah ya tsara hanya. To amin sannan fa duk wata Baby ka tafi mana mota za ka yi missing motan ka. Zan tafi to ba damuwa insha Allah yanzu abokina mu je sai ka raka ni ko? A'a bashi kai baby sai ka je ba damuwa. To ai ina nufin ya raka ni fa na riga na kawo shi ne kuma ba wai ina nufin iya kawo fa duk wani abu da ke Baby na sani kai dai kawai ka tafi mana. Ka gani? Kar ka damu yanzu. Dan Allah zan mata bayani. Ina zuwa haba. Ni hauka ake? Na rantse da Allah na fasa tafiya. Ni za a ci mama na. Ina wallahi ba yadda zai. Ka fasa tafiya kuma. Baby ba ka yarda da ni bane? Ban yarda da ke ba yanzu.